Tonan asiri, Sadiya Haruna ta tona asirin mawaƙi Ado Gwanja. Sadiya irin duwawuka haka, Sadiya irin nonuka haka, yaushe za a zo ne mu ma mu dan tattaba. Tufa wata sabuwa an ji dan Daudu. Sadiya Haruna ta fito ta tabbatar da mutane cewa ta ce duk wanda ya mata wani abu wanda ba na daidai ba to garanti ta fito social media ta tona mai asiri, inda an sai ta samun rikici tsakanin da ita da wannan shahararren mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood wato mai suna Ado Gwanja. Yanzu rigimar ta ƙara barkewa bayan a da ta gama da Tima Makamashi, yanzu ta dawo kan Ado Gwanja. Tun wasu abin da roƙonku idan wannan ne zuwan ku na farko wannan tashar ta mai albarka, ko ku manta ku daure ku danna mu subscribing kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne YouTube za su sanar da ku sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora ba ta wani ɓata lokaci ba. Muna sake muku godiya sosai yin ƙoƙarin kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka wato mai suna Sabon Tashi TV. To fa kamar dai kuke ji da Sadiya Haruna ta ce babu wanda take tsoro a Kannywood, inda ta ce ita sana'a da take samun kuɗinta, ba wani shegen da ya zo ya taka ta. Inda in ka biyo ma ƙarshen wannan bidiyo za mu saka muku wannan cikakkiyar magana da Sadiya Haruna ta yi. Sannan Sadiya Haruna ta wani mafarki cewa ta ce babu shegen da zai mata abu ta ƙyale shi. Ta ce babu wanda isa, ba maza ba mata, duk wani shege da isa ya taɓa, duk wani shege da ya taɓa ta a Kannywood sai ta taɓa shi, kuma wane ne nan, ko Adam Zango ko Ali Nuhu ne nan, ko shi ta ce wallahi in ya taɓa shi wa garanti sai ta ɗauki mataki a kai. To masu saurare, muna roƙonku in dai ka kasance masoyin Sadiya Haruna ne nan ko kuma masoyin wannan jarumi ne nan mawaƙi a masana'antar Kannywood wato mai suna Ado Gwanja, don girmansa ka taimaka mana ka dole ka danna mu subscribing kana kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne za ka samu zazzafin bidiyon mu ba tare da wani ɓata lokaci ba da zarar mun ɗaura. Ai dai muna ƙara muku godiya sosai da ƙoƙarin kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka wato mai suna Sabon Tashi TV. Tufa wasu da kamar da kuke ji a bakin Hausawa akan ci laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu kawo muku wannan ƙarshen wannan bidiyo namu, sai kuma Allah ya sake haɗa mu a wani bidiyo na gaba. Muna sake muku godiya sosai. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa mu a wani bidiyo na gaba. Mun gode.